Ku yi subscribe a wannan YouTube channel mai albarka, Zara TV 313. Me fara naga sai harara nake ta yi. An harare ki dan. Me zaki iya yi? Kin san akan ni nake hararin ki saboda ni yake so wa ke, ba ke yake so ba. Iye! Wato ke yake so ba ni yake so ba. Sannin ki yauwa naki wasa ne ga ni. To ke ba ran ga ni. Ni so nawa ya sha tsayar da ni zai taimake ni ba ni ke tsayar da shi ba. To ni ba kike ji sai ni. Har gida yake biyo ni. Ya siyo min kayan daki. Ha ba. Sweet chocolate. Ke everything idan ina so yana ta mun da shi ba ma sai na tambaya ba. Dan saboda ka tun gani yake so ba ni. A oke kuma iya so da chocolate ya tsaya kin ga wanga waya to shi ya siya in bakin ciki sai dai su katuwan wayan nan a aha ya kuma to ni ba kike ji iPhone ya siya ma babbar tagi na iPhone din da take hannu na shi ya siya ma tunda naga kin yi mamaki ke dakata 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 abin nan ya fara isan ki haka ba zan iya jurewa ba dan sholi ni yake so ba ke yake so ba dan saboda haka ba ki isa ki zo ki shiga gonar da ba ta ki ba wallahi zan kauta miki rashin mutunci ke ni fa akan dan sholi ba abin da ba zan iya yi ba kin ji na fadin ni a ba maganar ta fara isa ni haka ba da gaske da gaske Allah ya sholi fada kan ki tsaye tunda ina tare da dan sholi ni ma na zama dan sholi kin ji ni ba sarki ke ma dai kin sani a kalle ni a kalle ki waye ne aka fi sani da dan sholi ni aka fi sani da shi wallahi ni aka fi sani da shi ni din da bebs din nan je da kika sani wanda kika ji kowa na fada kan eh na ji bebs to Nancy fa dai ke baki ji ana labarin Nancy ba in kin ji ana Nancy ne kuma kowa ya san ne tare da dan sholi ke ni fa abin ne ya fara sana matsaki ba ni ban san raina ya baci saboda in raina ya baci wallahi ina yin hukuncin da kowa sai yayi mamaki ni kika tun fada an tun kuɗi da yau wallahi wallahi tun da kika mare ni baki sai ki ci banza ba dan sholi kuma nawa ne ba naki ba dan baki isa ba wallahi kin ji na fada miki idan kika ƙara kai hannu fuska na ko abin da zai yi sai ya fa haka Allah dan mara nan da namiji har kin ji zaki to ni akan dan sholi har duka zan iya tuyo to ni bari akan dan sholi ku yi subscribe a wannan YouTube channel mai albarka Zara TV 313.